sakariya kawai wadda ba ta san abin da yake mata ciwo ba kwata-kwata ba ki da tunani ba ki san menene rayuwar duniya ba kamar ya in bar da sakarci ki rasa wanda za ki so sai wannan bagidajen ba kauye wanda bai san abin da yake ba hatta rigar jikin shi wani take amma ki rika wulakanta mutum mai mutunci kamar Ibrahim abokina Ibrahim mai sallah ban fa gane ba za ki gane ba saboda wannan ba kauyen da take zo ta kana ce sai shi kina wulakanta mutane masu mutunci masu arziki kawai shi ke da suka rika zagi na saboda shi an zage ki saboda shi wallahi Sannu bawan Allah. Sannu ko? Ina yini? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya kalau. Amma kai ba ɗan garin nan bane ko? Da aka kika iya min wannan tambayar? To ai na ga shiganka ne mai kyau ba irin namu bane. Ai bari mana kai ki ƙara wasani. Yanzu mutumin da ya shiga kwatankwacin irin wannan kyar tambaya ki ce yayi wata shiga wadda har ta sha bamban da mutanen nan? Amma dai duk wanda ya ganka ya san daga birni ka fito. Ai kawo wannan kalaman nake sun min daɗi. Shigan mu ba. Kin san yanzu wani lokaci nake na insecurity shi yasa duk inda mutum zai je ya kamata ya rika canza kamannin shi. Kuma wannan ƙauyen Allah ya kawo ni ne domin in ziyarci kakata ne kawai. Yanzu haka mun gama gaisuwa nan zan tafi shi yasa ka tsaye da ni kai. Shikenan? To ba matsala sai an jima ko? Ba Allah tsaya da Allah. Kin ba za ki damu ba. Kin tambaye ni cewa ni ba mutumin nan bane, ke ma da Allah ina ne gidanku? Me za ka yi da gidanmu? Kika sani ko in ce ina son ki? Ni ma ina son ka. a gaskiya ki rawan da abu fesa fi sabilillah ya za a je iske ni kawai dinga zagi na me na mishi kawai abu kadan sai kama da fada dinga zagi na gaskiya ni ba na san irin wannan abu ki mishi magana gaskiya tsakani da Allah ni na gaji ai wannan cakwaki ta baban ku na nan baya yana kawo jarida ki je ki same shi da ni da zan iya ba haka za ki tajiya haka ma za ki ce baban ku yana gida zan yadda ku sa mini hawan jini da na ruwa ne Baba, a gaskiya ka raba da Faisal. Kawai da ya zo ya same ni sai daga zagi na, kawai da ya iske ni sai dinga mun faɗa yana zagi na. Haka kawai ya je ya same ni sai zagi na ke ni ban ga abin da na mishi ba. Haka nan Rabi'a ta kura mu. Ita kuma Hajiya na ji na mata magana a wani ta bayan ta. To karatu wanda abin tunda dai ina nan Hajiya ita me za ta yi? Na Faisal Ya fice wasu tun ɗazu. to abin da nake so da ke ki yi haƙuri. Amma kuma da ya zo sai kama zagi na a ce ba abin da za a yi ba wanda zai iya mishi magana. Ni ban san ki da fushi ba. Ai kawun ki ne. Idan ya dawo za mu zauna. Bi haƙuri. Ta ba karatu. Ya ni da shi da tsakani ne. To dan mu musamman nan gani. Yawa to yayi. Yara kenan. Wanda abinki yana kawo naki kuma ai ba wani. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Wai dama kai ne? Ni ne mana. To ya aka ka gane gidanmu? A'a. Kin san an ce mai san dan tsuntsu shi ke bin shi da dutse. To amma ni ya aka ka gane gidanmu? Kuma na ga ban gaya maka sunana ba. To ai baki san wani abu ba. Abin da kake so aka ce shi ke wahalar da kai. To ni he nauyi ya tashi ya zo min matsayin wani abu mai sauki. Bibiya ne ta bi lungu da sako cikin ƙauyukan nan naku. Sai kake cewa ya? Sai dai in ce wata yarinya doguwa mai fararen idanu mai yawan yin kwalliya a nan a goshi tana yawan riƙe kara duk inda za ta je. Kawai aka kawo nan gida. Kin je da aka na gane gidan. Amma na yi ƙoƙari ko? Sosai ma ka yi ƙoƙari. Ni na sha ma ka koma garin ku. Wallahi tun lokacin da na koma
na kasa samun natsuwa na ce sai na sake zuwa inda kike domin in gabatar miki da sirrin abin da yake cikin zuciyata. To saƙon me a zuciyar nan? To, Allah ya sa dai ba a yi miki baiko ba. To idan an min baiko ya me ka? Sai in haƙura. Na ga sai ɓoya kike. In an yi miki baiko dole sai dai in haƙura. To ba a yi min ba. Dan Allah da gaske? Ba a yi min ba. Alhamdulillah. Shikenan kuma na gode. Ka kina nihin za ki iya bani amanar kanki? Shaida za ki iya zama ki rayuwa tare da ni har ta ƙarshen rayuwa? Insha Allah. To shikenan. Na gode. Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan gaskiyar da kika bayyana min. To amma da Allah idan ba za ki damu ba. Ya kamata a ce in sa waya na yi miki hoto. Dan idan na koma gida in nuna ma mu in ce kin ga matar da na gani nake so kuma ita ce wadda zan aura domin su ma su yi alfahari da ke. To ba damuwa. Shikenan. Bari in ciro ƴar ƙwajajen wayata. To, kin shirya? To ki fito mana nan. Kai, kin ga yadda kika kyau kuwa? Yayi kyau ko? So sake style in sake miki wani. Yeah? Kin ga shi ma wannan kawai yayi kyau sosai.